Sannunku da shigowa Sarauniya Hausa TV, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shirye-shiryen za mu sanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan tasha ta mai suna Sarauniya Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ƙannen miji na kashi na biyu. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Fita yayi da hanzari don zuwa gurin abokin nasa. Yana mai addu'ar samun nasara. Yana zuwa ya ɗau abokin nasa suka kama hanya, yana kallon shigar abokin nasa ya fara yi masa tsiya. Ciyaman, ina za mu je, neman aure? Dariya yayi kana ya ce, Jan bulo. A'a, na zaci zurar za mu je. Rai ya ɓata kafin ya ce, ba can za mu ba. Au, kawai ya ce masa. Suna isa ya fakin daidai kofar gidan Safiya. Yaro ya samu ya tambaya, nan ne gidan Safiya? Ya ce masa eh. Shiga ka ce ana sallama da ita. Suna zaune ita da yayinta tana yankewa Suhaila farce. Yaro ya shigo da sallama. Amsa suka kana ya gaida umminsu, ta amsa da fara'arta. Ummin suna ji ba wai Safiya ta zo. In ji Sabi'u. In ji wa? Sabi'u? Wasu ne a waje. Je ka ce ga ta nan. To. Tashi ta ƙara gyara fuskarta ta ja hannun Suhaila suka fita. Tana ƙara sa ta tozali da Siddiq. Mamaki ne ya cika ta, sallama ta musu kana ta gaida su. Tunda ashe da ya ga Safiya ya yaba da zaɓin abokin nasa. Safiya, na zo har gida in kuma jaddada godiya ta a gare ki. In kuma miƙo ƙoƙon bara ta gare ki kamar yadda faɗa miki. Sunana Siddiq Muhammad Mai Nasara. Wannan kuma abokina ne, sunansa Abdullahi Mina, amma ina kiransa da Acida. Jinjina kai ta ce, na fahimta, to amma me kake so in maka? Acida ne ya karɓe magana, nan yi mata bayanin abin da yake tafe da su. Ta fahimta ƙarshe ta bashi number wayarta. Za ta faɗa masa abin da ta yanke. Allah ya sa a cikin daren nan za ki faɗa. In ba haka ba, idan zuciyata ta buga, to fa Safiya ce sila. Dariya suka dukkansu. Sai yanzu Siddiq ya kula da Suhaila makale a bayanta. A'a, Safiya, wannan beautiful ɗin fa. Yar yaya ta ce. Ya sunanki? Suhaila. Dariya ya tambayi Safiya sunanta ta faɗa masa. Da za su tafi, ya ɗauko kuɗi ya bata, tana karɓar. Daga 'yan dubu ne. Mika masa ta ce, a'a, karɓi kuɗinka. Ba na can kuɗin manya, ni ce kuɗin yala. Dariya ta basu, sai ya ɗauko naira 20 ya bata ya ce, to ga naki, wannan kuma ki bawa antinki. To na gode uncle. Sallama suka yi musu suka tafi, su ma suka shiga gida. Suna shiga gida ta faɗa umminta wanda ya zo gurinta. Amina ce ta zaro ido waje. Ta dubi 'yar uwar tata, kana ta ce, Safiya, da gaske kike? Au yaya Amina, ke ba kin san ƙarya ba ta cikin tsari na. Ummi ce ta katse su ta hanyar tambayar su waye shi. Ummi, ba ki san Alhaji Muhammad Mai Nasara ba? Cewar Amina. Tana mai jinjina kai. Irin kamu da 'yar uwar tata. Ina jin sa mana gidan rediyo. Ba tsohon kwamishinan ilimi ba? Shi Ummi, to ɗansa a Siddiq ne ya zo yana so na. Kai ya Safiya, yaudarar ki zai. Ta yaya kamar waɗannan mutane za su zo neman aure gidan nan? To tsaya ma a ina kuka haɗu? Nan ta basu labarin haɗuwarta da Siddiq, ta ɗora da, wallahi Ummi ya ce aure na zai yi. To ke ɗin me kika ce masa? Ummi cewa nayi ya ɗan jira tukunna. Shikenan Safiya, Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Amin, ina jinjina lamarin. Ba komai Ummi, ki taya ta da addu'a. Shikenan Amina. Ta basu labarin drama da Suhaila ta yi. Suka yi ta dariya. Tunda Siddiq ya sauke abokinsa, yake zumuɗin komawa gida. Ya kira Safiya. Sanda ya shiga falon ba kowa, duk suna ɗakin Faruk ya shiga tarar da shi a zaune. Yana da dandan waya. Ɗago kansa yayi. Dan dama ya san ba wanda zai shigo masa ɗaki daidai wannan lokacin in ba yayin nasa ba. Bros, barka da shigowa. Yau Umarul Faruk, ya aka yi yau ba kowa a falon? Ka san goben Monday akwai school, shi yasa na kora yaran can ɗaki su kwanta. Sun fiye kallon tsiya. Kaga shegiyar yarinyar nan Farhana ba ta da aiki sai sa TV a gaba. Sannu Faruk da yaran nan kamar yayanka, to amma sai gashi kai baka kwatanta ba. Ban sani ba. To amma sai gashi kai baka kwanta ba. Ban sani ba ko kai lectures ne baka da ita gobe? Kansa ya dan shafa kana ya dubi yayin nasa ya ce, Bros, ya zaka dan da yaran can? Ina browsing din wani assignment ne. Yayi kyau kawai ya ce da shi, ya ja masa kofar ya fita. Ɗakinsa ya shiga, ya rage kayan jikinsa ya faɗa ta da watsa ruwa. Ya fito bayan ya gama shirinsa tsaf ya koma saman gadonsa. Ya kwanta wayar sai ya ɗauka ya shiga neman layin Safiya. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka. Hello Sophie. Jin muryar ta sai har cikin kwanyarta. Na'am. Nan suka kuma gaisa ta masa
sai masa ya je gida. Lafiya lau. Ina amsa ta ɗazu? Shiru ta ɗan daga baya kuma ta furta a hankali kamar yana ganin ta. Na amince. Farin ciki ne ya kama shi. Tana gama faɗa ta kashe wayar. Wayar ya cire daga kunnensa ya zuba wa wayar ido. Kamar sahibar tasa yake kallo. Da haka ya ja lafiyayyen bargonsa ya kwanta da tunanin Sophie a ransa. Washe gari da ƙarfin gwiwarsa ya haura saman dadin nasu. Da sallama ya shiga falon. Hajiya Karima zaune a gefen mai gidan nata. Ta caɓa ado da daɗaɗɗiyar shadda combination da paperless coffee da orange ɗinkin Senegal. Momi ina kwanan? Lafiya lau Asidik, jiya baka dawo da wuri ba ko? Momi a ci da ne na raka shi hira. Dadi barka da asuba. Yauwa Sadauki. Wannan sammakon fa. Allah ya sa ofis ka yi wa. Kansa ya sunkuyar ƙasa kana ya ce, dadi da ofis ɗin ma kuma da maganar mu ta jiya. Ina jin ka Sadauki. Dama wata yarinya na gani shine nake so a nema min aurenta. Masha Allah, ina ka sami yarinyar? A Jan Bulo take dadi. Mommy ce ta harzuka ta fara faɗa kamar dadi ne dakatar da ita. Hajiya Karima, ya isa, da Allah me haka? Zan yi yaro na dole ne, to ban yarda ba. Shiru ta tana saƙe-saƙen yadda za ta bullo wa lamarin. Tashi ka je Sadauki, zan yi bincike akan yarinya. To dadi. Kan Sadiq ya tashi Hajiya Karima ta fice cikin fushi. Tana barin ɗakin ko ɗakin ta shiga. Farhana ta tarar a ciki. Bacin ran uwar ta gani ta bar abin da take ta bari ta taho gurin uwar tata. Mommy me ya same ki? Farhana yanzu abin da Sadiq zai min kenan. Mommy me ya miki haka? Duk tsawon wannan lokacin da ɗauka ina nuna masa buri na son auren masa Muwadda. Yaron nan ya sa kafa ya fatalai da shi. Nan ta kwashe komai ta faɗa mata, nan take ta fara zuga uwar kan kar ta bari ya auri wata mace in ba Muwadda ba. Haba Mommy, wallahi kar ki bar shi, akan me zai auro mana bare? To wai ma Mommy wace ce yarinyar da yake son ya aura? A ina take, waye ubanta? To ya sani Farhana. Ya ce da wai a Jan Bulo yarinyar take. Mommy, kiraya ya Hannatu ki faɗa mata tun kafin a zo a ji kunya. Ita ma anti Muwadda duk da ita. Kana son mutum amma baka bibiyar sa, haba me ake yi haka? Wai ta ɗauko ta fara neman layin yar tata. Tana ta kiranta bata ɗaga ba, ta yi tsaki. Ta ce bata ɗauka ba. Ana haka sai gashi ta kira ta. Ɗauka ta kara a kunnenta. Hello? Mommy an tashi lafiya? Lafiya lau Hannatu, a gida ya suna Bil. Lafiya ƙalau Mommy. Nan ta kwashe komai ta faɗa mata, jinjina kai Hannatu tai tare da zaro ido kamar uwar na kallon ta. Mommy zancen nan ba zai yiwu ba. Zancen nan ba zai yiwu a waya ba. Ki bari zan zo anjima. Shikenan Hannatu sai kin zo. Wannan kenan. Ummin Safiya ce take ba wa Baffa labarin saurayin da Safiya ta jiya. Shiru yana jinjina lamarin can ya nisa ya ce, wato Nafisa shi lamarin aure na Allah ne. In ya kaddara wa Safiya auren yaron nan to fa ba mun da ja. Don haka mu bar wa Allah. Haka ne Baffan Najiba. A gangaren dadi kuwa yana fita ya kira Sadiq a waya don ya kwatanta masa gidan Safiya. Abokinsa ya ɗauka Alhaji Sale suka tafi. Ba su sha wahala ba wajen gano gidan, suna isa suka aika yaro ya yi sallama da mai gidan. Aka sa'a yana gida bai fita ba, yana fitowa ya ga bakin fuska. Suturar ɗan gidan ya buɗe musu. ‘Yan musu iso suka shiga suka gaisa. A mutunce duk da basu san juna ba. Ni sunana Alhaji Muhammad Mai Nasara. A'a to mahaifin yaron da ya zo jiya. Wannan kuma abokina ne Alhaji Salim. Masha Allah, sannunku da zuwa. Nan suka yi sabuwar gaisawa suka gabatar da abin da ya kawo su. Yayin murna sosai kuma ya yaba da karamci din na dadin As-Siddiq. Amma Alhaji da haka na zaci jiya ya fara zuwa wurin yarinya. Ai na zo nema masa izinin zuwa gurin ta zance ne kafin mu dawo neman aure. Haka ne, to ni a na ga bangaren na ba wa As-Siddiq Safiya. Taki ne ya kama dadi ya kuma tabbatar masa za su dawo nan kusa don yin maganar aure. Sallama suka tafi, yana koma gida ya sanarwa matarsa Nafisa yadda suka yi. Babba, wannan wani irin lamari ne? Jiya fa yaron nan ya zo ya fara zuwa, amma a ce har mahaifinsa ya zo, shi kansa yaron ba mu san shi ba. To shi ne me, Nafisa? Ai magana ta ƙare tun da gashi mahaifin yaron nan ya zo ko? Haka ne babba, Allah ya sanya alkhairi. Amin. Dadi ne ya kira As-Siddiq a waya ya shaida masa yadda suka yi da mahaifin Safiya. Godiya yi sosai suka yi sallama. As-Siddiq ne ya kira Safiya a waya. Hello matar As-Siddiq. Dariya ya baba, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Sofi me ma'anar AB kuma? Abbakar. Dariya ta bashi. Ki tambaya a gida ki ce waye mijin Sofi ki ji. Allah ya sauwaƙe, ba zan iya ba. Sallama ya mata ya kuma shaida mata zai zo ya gaida su babban. A bangaren Hannatu kuwa sauri ta kammala abin take ta shirya yaranta mai gidanta ya suka tafi. A hanya ta take da bawa mijin nata labari. Shiru ya kana ya ce bai kamata a yi wa As-Siddiq dole ba, duba da yanayin da muke ciki na sauyin zamani.
To ai shine, a haka har suka karasa gidan suna yin fakin. Nabil ya buɗe murfin motar ya shiga gidan da gudu. Uncle As-Siddiq, Uncle Faruk, kuna ina? Ba kowa a gidan, duk sun fita. Sa'a ya gani a falon tana goge-goge. Sakin tsumman ta karaso gurin yaron. Oyoyo ga Nabil. Ina su aunties? Ba sa nan, sun tafi makaranta. Mommy fa tana ɗakin ta. Karasawa ya ɗakin nata, sanda ya shiga tana ban ɗaki, tana fitowa ta ganshi. A'a, wa nake gani? Nabil Habib Rano. Kai da wa? Ni da mamana. Suna haka sai ga Hannatu ta shigo ɗakin. Salamu alaikum. Alaiki salam. Mommy ina kwana? Lafiya lau Hannatu, ya Habib ɗin? Yana falo yana jiran ki ku gaisa. Mahaifi ta ɗauka ta fito don su gaisa da sirikin nata. Yana ganin ta fito ya zami daga kan kujera ya tsugunna. Mommy ina kwana? Lafiya lau Habib, ya sa hajiya? Lafiyar su kalau. Suna gama gaisa ya tashi zai tafi, ya zaro kudi aljihunsa ya ajiye wa Mommy. Godiya ta yi masa. Ashraf ne ya sa kuka zai bi abbansa. Raka shi suka yi, shi da Hannatu suka dawo. Mommy na me yake faruwa? Nan ta bata labarin abin da ya faru. Mommy da Allah ki haƙuri ki bar As-Siddiq yaro wanda yake so. Ba wai bana son auren sa da Mawadda bane, a'a, za a duba maslaha ne. Mommy yanzu fa zamani ya canza, ga yadda aure ya zama sai dai a lallaba. Ya isa haka Hannatu, rufe min baki. Me kike son ki ce min? Kina son ki ce kina goyon bayan As-Siddiq ya aure wata ba Mawadda ba? Nan dai Mommy dai ta faɗa ƙarshe dai Hannatu haƙuri ta bata, ta shaida mata za su yi magana da As-Siddiq idan ya dawo. Da yamma kowa ya dawo suna falo dukan suna ta hira gwanin sha'awa. Su Ashraf sai tsalle-tsalle suke akan Faruk, duk da halin faɗinsa yana son yaran. Dadi ne ya shigo da gudu, yaran suka je suka rungume cikin ɗoki yake tambayar su. Abokan dadi saukar yaushe? Azaban me ya kamu? Dadi ban je school ba fa yau, ba ni da lafiya, cewar Nabil. Faruk ne ya carab ya ce, baka da lafiya kake tsalle a kaina? Dariya suka dukansu, zama ya dadin suka gaisa da yayan nasa, musamman Hannatu da ya ji daɗin ganinta. Ana yake ba su labarin yadda suka da mahaifin Safiya. Nan Mommy ta tsalle ta dire, bata yarda ba. Hajiya Karima kenan, kamar kin manta ni ko? To ai ba laifi kika yi. Babbar rigarsa ya kaɗe ya ja hannun jikokinsa ya yi sama. Nan fa Faruk da Hannatu suka yi ta ba wa Mommy baki. To ku yanzu me zan ce wa Aisha? Kuna so in ce mata ka fasa auren Mawadda? To ni ba ruwana da aurenka. In ko ba za ka janye ba, to sai dai ka haɗa su biyun duka ka aura. Dukansu sun razana da zancen Mommy tasu, banda Farhana da Afifa. Shikenan Mommy, na amince, amma zan fara auren Safiya tunda ita Mawadda bata karasa makarantar ta ba. Duk yadda aka yi daidai ne Karina in faɗa Aisha yadda muka bi. Hannatu ce ta min sallama ta tafi da ƙyar Nabila yadda ya bi ta, shi dai kwana zai yi a gurin Anti Jalila. Faruk ne ya koma ɗaki ya sha hirarsa da rabin ransa. Ƙarshe ya ce ta rufe idon ta ya yi musu addu'ar barci, kasancewar dare yayi. Kana za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.